Legend Ali da kai muka fake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. TSK Production. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Ubangiji kai ka halitte ne da iko kare ne cikin soyayyar annabin mu jigo duniyar ba wanda muka rako. We are the best option tun da dan Amina gunmu aka aiko. Annabi ka mana komai duk da dan adam ba a mai gwaninta sau da dama rudin duniya kan sa mu manta sai mun rike sunnar annabin mu kan mu yanta ko da shehu muddin ba mu son shi dole mu tozarta mu mun rike dariƙar tijjaniya ba ji ba gani kai dai bar ubangiji da lamarinsa sa'idan gani jinin ma'aiki dole mu kare shi mun yo shiri ya ubangiji sa'in zamo gwani cikin yabar rasulun mai farin jini haka muke masoyan annabi ubangiji samu dace da komai da hausa muke zubo rabo annabi da fatan komai yayi daidai basirar ubangiji karo ta kari dan habibun da babu irin dai. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Duk wanda baya son annabi Muhammadu will never be the same as to H. We are remembering one that we have impossible for those who hate mai shugaban shiriyar muddin da ranmu za mu kare martabar safiyar am legend Ali dodon makiyan shugaban shiriyar ai ganin dama a bari ma hatsari ne mu so faɗi matunkan mu je kabari ne cikin inuwar annabin mu ranar lahira za mu laɓe kai dai bar ubangiji da lamarinsa sa'idan gani ne ko gidanku kafi wani ya zaka haɗa kanka da shehune ne to ga mun nan cikin yabar rasulu mai farin jini ne ko da mun rasa ranmu masoyin annabi Muhammadu kawo gudunmawarka ko da addu'a ne. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Duk alkawarin da na yi wa ubangiji fa sai na cika am legend Allah sa in yi albarka kamar sadaka yabon annabi Muhammadu ne sana'ar mu karkurai na haka duk masoyin annabi Muhammadu gawarsa sai na raka barhama gausu zamani kai na ƙasa martabar ka za mu kare ko da rai na ƙasa cikin ƙasa komai daidai sai dai rayuwar ba garanti gani mai zunubi rai aka bani kuma ku ji ni nan bari in gaya muku in ba ku son barhama dole ku faɗi don ba ku da mai tsaya muku. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya. Ko zararu aka kira mu akan barhama sai mun mika godiya. Dan mun taka mashi kan shehu babu takalma ma bare kaya.